Wani ya maganar kayan aikin nan ne. Abinda muka yi ɗibansu muka yi duka kayan sai muka je sai muka jibge su a kura. Ina so daga baya sai mu ga yadda za a yi a rarraba saboda kasan local government ɗin kura tana da kusanci da ragowar local government. Yau wani ya ɗauki kaya a aje su a kura. Ai a daddanka a bawa kowa kayansa a hannunsa. Excellency, ai hikimar ta kai kayan kura da muka jibge su kaga kura ce take da kusanci da duka ragowar ƙananun hukumomin siya da kwari su ƙarfi duk daga nan da daddare muka ce sai a rarraba kowa sai kwashi kansa. Wani a kira goje na kura sai a kayan nan ko ba haka ba a daddanka wa kowa a hannunsa saboda kwanaki suna tafiya fa. Gaskiya ne excellency. Kwanakin suna tafiya. Haka gaskiya. A daddanka wa kowa kayansa a hannunsa. Goje, yauwa magana kayan nan da aka kawo aka jibge su a kura a rarraba a bawa kowa nasa. Yauwa kowa a bashi. Addunan nan inda dama a bada biyu ko da dan tiriki ya tashi in sun yadda ɗaya kaga suna da safaya ɗaya. Sannan yauwa kiliya tun daga Kaduna in muka shigo ba ma san mu ga kowa kansa babu aƙida. Saboda excellency in ya gani ransa ba zai ji daɗi ba. Ko yaro ne duk kankantarsa in dai bai fito da irin shiga irin tamu ba ma san mu gani. Ko mace ko namiji. Yauwa goje. Yawwa kiliya hanya kiliya in muka taho ya kasance duka hanyar tamu ce. Yawwa goji. Ya maganar mutanenmu na arewa an ba su kayan nasu ne su? Your excellency, kaya sun je amma gora ce da ta karanci. Ciyama, ai sai ai wani daban waya ya tura kuɗi in yi su sai a yi oda. Excellency, daban nan na zo kamar yana son yin baya da mu. Yana baya da mu, me yake faruwa? Excellency, ya fara ganewa ba za ka ba mu nasara ba. Ciyaman ka gaya masa ne? Ban gaya masa ba, amma dai nan na gan shi da su da aiki gurgu sun yi san haka. To sun yi maganar kenan. Ga gojin ma maganar kaho. Yawwa ka nemo wanda suka fi kowa iya busa kaho. Ai in ba jiniya excellency ai akwai kaho. Ba ma jiniyar muke da bukata. Ai ba ruwan mu da jiniya ai. So muke idan ya baro ka juna yana zuwa jaji. Mu dinga biyo busa kudan kura. Gaskiya ne. Kan excellency da kan haka. Babu jiniya. Akwai kaho. Akwai kaho na kaki. Excellency. To harkan nan na ga nema ake a mana mayan kan baya a cikin. Wani labari ne na gani magu zai shiga gari. Shi ma garinsu ne? To ga shi dai ranka da kuma amma dai an ce wani atisaye zai zo. Ko atisayen akan mu za su. Kuma ga shi ma na ga ce za su aje mutanensu a Kaduna. Kuma aikin nasu ne dai a kasa gane mai suke nufi ranka da. Ya kira ka ne? Shiwa fa? Ranka da postin ne kawai aka yi. Postin ne. Ciyaman. Ni daga nan zan yi Abuja. Ko jirgin nan naku akwai na Lagos? Excellency, wani Lagos jirgin da yake zuwa Morocco da kuma sauran kasashe Your Excellency sai dai ko aba Your Excellency. Hello? Muna gidan Excellency a Kaduna.
Gwani, ya za ka yi min haka? Ashe baka da hankali? Dan me za ka faɗi inda nake? Muna tare da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san sun shigo.